Wata shegiyar ce mai dan wake a cikin ku? Haba Hajiya. Ai ya kamata sallama zaki. Ko da ba dan wake zaki siya mu saboda Allah fa. Idan ke ce ki amsa mun kawai ke ce. Ba ni bace. Ga tana jin ki mai dan wake. Ke ce dama mai sayar da dan wake a titi? Yar talla a titi mai sayar da dan wake, ke ce mai sayar da dan wake? Amsa mun! Ke ce? Ba ni bukatar ki gaya mun ko ke wace ce. Hakan da kika ya tabbatar min ke matan Muktar ce. Irinki ni da mijina ana magana kina magana kai nisa aljanu na san funaki. To idan ke yau ma haukaciya ce zan nuna miki irin nawa hakurin na hauka da ya funaki. Baki zama ba abin da kika yi saki min. Ƙarya kike. Abin da kika yi saki. Baki zama kai kika yi saki ke ma. Idan kina mafarkin ki shiga cikin gidana ki fara da gabaci dan gidana ya fi karfin ki. Tamkar zaki shiga cikin gidana da likafaninki ne, kamar zaki shiga da sosan wankanki, takalminki, akwatinki, riganki, makabarta shine gidana a gare ki. Baki isa ba. To bari ki ci. Idan gidanki ke kadai ce, in kuma gidanki ɗakuna ne ke kadai, to ki shirya da sanin zaki tattara ina ki kara gaba. Allah kake. Baki isa ki shigo min cikin gida ba. Sai na shigo tun baki isa ba. Da mijin ba. Baki isa ba. Baki isa ba. Baki isa ba. Ƙarya kike. An sabar. Ki shiga min gida akan me? Kin san yaushe ya dai na tada gidana. Kin san wahalar da na yi akan gidana. Kin san me? Ina san mijina. Baki isa ki auren min miji ba. Ƙarya kike. Ƙarya ne. Akan me? Bai kika isa yi. Baran man da sakayen sana'a. An barar kin. Barar da adadin zamana a gidanki. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Sama. Ya ke isa. Ke isa. Baki isa ba. Baki isa ba. Ki shigo min gida. Na faɗa miki na fi kauka. Na fi kankan. Ba abin da ke zama dole. To ki sa ma ranki cewa zaman gidanki ya zama dole kuma a yau zan daura shi. Ƙarya take, ƙarya ne. Kana ganin ta. Kana jin abubuwan da take faɗa a bakinta? Kana ji? Dole mun shiga. Ai ban san cewa akwai abin da yake toshe miki kwakwalwa mai amfani ba sai yau. Wani irin hauka ne wannan? Muktar, ni mata ka kake yi wa wannan zancen. Shut up. Ai nayi takeici da kika kira ni da sunan mijinki. Ko ba komai duniya za ta yi min dariya cewa na kiwata mahaukaciya. In kin san mutuncin aure ki ya kamata ki so ki atake mutane. Mahaukaciya. Wayo. Wallahi ba zan yadda ba.